daga haka wannan idon kin gani to da flash din ya bi to assalamu alaikum, sunana Hauwa Usman Kawuwa wacce aka fi sani da Hauwa yar Fulani. Matsayina a harkar waka, ina waka da harshen Hausa, sannan ina wakan da matsayina a harkar waka ina waka da harshen Hausa, sannan ina waka da harshe na iyayena wanda ya haife ni, wato Fulatanci. Saboda haka ina waka kenan da harshe, ina waka da Hausa, ina waka da Fulatanci. To abin da ya kawo ni kasar Gambia shine kamar yadda na ce ina waka da harshen Fulatanci, bi ma'ana wato harshen da ya haife ni. To dalilin wannan harshe shine na zo nan saboda biki ne ake yi, International Cultural Festival ake yi. Saboda haka muna daga cikin manyan mawaka na Fulanin duniya kenan. Shi yasa aka gayyace mu muka zo wannan biki domin mu raya al'ada. Alhamdulillah. Menene makasudin taron? Makasudin taron shine sunan shi Finatawa, sannan International ne Cultural Festival. Duka Fulani sun taru sun zo, sukan Fulani na wannan kasashe dai daban-daban Fulani sun zo daga Nigeria, Niger, Cameroon, Chadi, Senegal, Mali. Babu daga inda Fulani ba su zo ba, saboda mu Fulani muna da zumunci ko a ina yin mu suke, muna sane da junanmu. Masha Allah. Shin ya kika ga taron? Alhamdulillah, taro ya yi yanda ake so, tunda dai duk taron da za a yi kaga president na ƙasa ya san da shi, ai ba ƙaramin taro ba ne. Dalilin da ya sa na ce haka kuwa, babbar bakuwar da za mu ce, ko in ce babban bako na wannan taron shine matar president ɗinsu. To saboda haka alhamdulillah. Shin kin taɓa zuwa ƙasar Gambia ko wannan ne na farko? A'a, wannan ne na farko gaskiya. Na sani dai ina da masoya a ƙasar Gambia, mukan yi waya saboda yanzu zamanin waya, duk ko daga ina masoyanka za su iya samun contact da kai, suna kira na daga ƙasar Gambia, amma dai wannan ne karo na farko na zuwa ƙasar Gambia. To an ce taro ya yi kyau sosai, me kika ga ni tsakanin me bambancin sa na bara da kuma na bana? To duk da dai ban taɓa zuwa ba, wannan shine karo na 6 da aka yi wannan taro, amma ban taɓa zuwa ba. Amma su kansu a yanda suka ce a kullum tun da aka fara, da kama daga mutanen da yanayin yadda ake ba da haɗin kan taro, daga mutane kalilan aka fara, a kullum aka sake taron ci gaba yake. Sun ce next kuma insha Allah zai fi haka, kuma haka muke zato. Kasancewar ki na Bafulatana, so me kika